Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tambaya gare ki Sayyida Jannat. Me za ki iya cewa game da wannan zamanin da ake ciki? Malamai suka ce Allah shine zamani. Yanda zamani ya zo, to ka tafi da shi a yanda ya zo, amma akan tafarkinka na addini ba tare da ka sauka ba. Wane irin kuma ƙoƙari kike yi Ta malama? ƙoƙari wajen nishaɗantar da 'yan uwa cikin hikima. Tare da ƙasidu na yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda dukansu suna kaiwa ne ga Islam, iman da ihsan, kuma suke mana nuni da menene ɗariƙar mu na Tijjaniya. Ba kowa ne ya san menene Tijjaniya ba. To menene aikin 'yan Tijjaniya? Ɗariƙar Tijjaniya dai lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a. Wannan su ne aikin ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Wanda duk baya wannan, to ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, sai dai masoyinsu. Wane kalan abubuwa 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke yi a koyaushe? Misali ayyukansu. Abubuwan da ake yi a lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a, dukansu addini ne. La ilaha illallahu, istighfari da salatin annabi. Kowa ya san martaba da daraja na salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba, to yi mana bayanin menene failar Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala Abu anhu. na gaba da muke bin faidar mu, faidar Shehu Ibrahim Inyas. Kowa zaka ji kaza ne faira, kaza ne faira, kaza ne faira. To abubuwan da suke cikin faira suna da yawa, amma babban abin da faira take aiki da shi shine tsarkin zuciya, ta wanke maka zuciya, ta sanya maka ikilasi. Duk wani abu da zaka yi ka nufi Allah a cikin wannan abin da kake yi. To masha Allahu malama Jannat, mun gode da kalar ƙoƙarinki. Allah ya ƙara miki ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muryar sha'iran TikTok.